babban bayanan da muke so mu sanar da ku game da gwaji da aka yi jiya na Arfa shine daidai da misalin karfe 10 ne aka ba da sanarwar da a saki signal ɗin coin ɗin da za a yi pumping a ita wannan kasuwa ta Binance. Dukkan kafafen sada zumunta na sada labarai na Telegram da sauran WhatsApp an nuna cewar karfe 10 ne za a saki wannan signal ɗin, kuma signal ɗin za a siya shi ne a cikin coin da aka yi na Modern Crypto Analysis a Telegram ɗin, inda aka yi yunkurin pumping ɗin kuma karfe 10 daidai aka saki wannan signal ɗin kamar yadda aka bayar da alkawarin cewar za a saki shi wannan signal ɗin. Gaskiya ya saki candle sosai, in kun lura za ku ga yadda candle ɗin nan ya yi tsawo yadda ya kamata. To sai aka sami short kuma na investors. Gaskiya ba a ba da haɗin kai an sa kuɗi yadda ya kamata ba, don inda an sa kuɗi yadda ya kamata da candle ɗin zai fi haka sosai, sannan kuma za a sami wanda za su shigo masu yawa daga wasu ƙasashe daban-daban. To da hakan ne wannan candle ɗin zai ba da kuɗin da dukkan wanda ya sami shiga cikin wannan abu zai samu alheri fiye da duk yadda kowa yake tunani. To kuma akasin hakan ne ya kawo daga tashin da ya yi bai sake wani tashi ba, kuma sai yake ta yin ƙasa, yake ta yin ƙasa, yake ta yin ƙasa har zuwa ƙarfe 2 dare. Haka zalika ya ɗan sake yunƙurin warewa kuma bai kai kuɗin da aka siye shi ba, still ya sake komawa baya. To da fatan dai an gano matsalolin kuma Allah ya ba da ikon gyarawa, sannan Allah Ubangiji ya fidda mutanenmu kuma wanda ya yi yunƙurin yin abu don Allah kuma Allah Ubangiji ya saka masa da alherin abin da ya ƙudurta. Sannan su kuma wanda suka yi hasara su ma zan ɗan ba su shawara kaɗan. Nan gaba idan ya kasance aka yi irin wannan abu, idan abu ya tashi to ba siyarwar za su yi ba. Idan aka ga yana faɗowa kar su siyar. In dai har kasancewar kana cikin loss ne to kar ka siyar. Amma idan kasancewar idan ka siyar za ka mayar da kuɗinka ko kuma za ka ci riba, za ka iya sayarwa. Amma in dai is less than abin da ka siya to ka yi haƙuri, coin zai sake tashi sannan sai ka sayar da shi. Da fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Kar ku manta ku danna mana alamar like sannan ku danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, ku huta lafiya.